Hello? Uwar gida sarautar mata. Idan na zai na jiran abinci baki kawo mun ba. Me kika yi a gidan ne? Da na fita me nace miki yi ba kunu nace ba? Ina ruwan gidan ana ta yin kunu sati biyu in ban da hauka. Ke kike nemo mu kuɗin? Wallahi kunu za a yi. Ke ya sai rake wannan abincin ban san shi a kai mu almajirai amma kunu za a mun a gidana. Sai ko wata ɗaya aka kai ba ruwanki. Kika ce to ubanki ke nemo mu kuɗin? Je ki na sake ki saki uku. Na sake ki saki uku sai me? Ah. Malam Sani me ke faruwa ne? Kare bari wai yarinya nan ko sati nawa ake yin kunu a gidana ina ruwanta ita ke nemo mun kuɗin? Na sake ta sake uku sakare banza za gano. Yanzu ta kan kunun ka sake matarka? Ita ke nemo mun kuɗin? Kai ka san wahala da nake sha a garejin nan. Wutar walda ta kona da shokin ya ja ni. Ni ko na sake ta sake uku wallahi. A har gidan wajen Atika ba na Atika ta makwatan ku na kai ta koyo kunu. Ba ta iya kunu ba ta zo gidan nan. Ha ba na sake ta kan kunun ka sake matarka. Wallahi na sake ta sake uku. Gaskiya wannan abun ba za a yi shi da ni ba. Ai matsalar ku kenan samarin zamani ba ku yi arba ku san wahalar da muke sha ba akan kunu nawa na kashe. Jamilu ka fito mana da injin waldan nan. Fito mana yau waldan yan mazan yi. Bari in kira Abubakar ya kawo min gas kukukin gas ɗina. Salamu alaikum.